mafari a cikin rahama. Allah ka daɗa gare shi abin da nake nema. Sama sansanin samun da kake bantar sirrin da nake ta boyewa su zan wanzar. Da sahabbai wanda su suka shallake siradi sun ba mu abin da ya fi maɗi da zuma daɗi. Sarkin ne kankaro ya shige mini kirjina, daɗin sai sa nake ta zubar da hawaye na. Ya kuma yake iya gane karatuna, burin da nake Madina a bani gurin kwana. Shakti Tani da Shakti Lani mazan fama, Shehul Islam Shakti Ibrahim Barhama, Maulaya Sharif Muhammad Jikan Fadima, ƙaunar Al-Mustapha kuka ce ita ce girma. Sarkin ne kankaro ya shige mini kirjina, daɗin sai sa nake ta zubar da hawaye na. Ya kuma yake iya gane karatuna, burin da nake Madina a bani gurin kwana. Shi wanda ya durƙusa a gaban mai alfarma, so ai mai alfarma, dangi a gaban ma'aiki duka muke nema, duk wanda ya juya baya shine mai fama. Sarkin ne kankaro ya shige mini kirjina, daɗin sai sa nake ta zubar da hawaye na. Ya kuma yake iya gane karatuna, burin da nake Madina a bani gurin kwana. Sallama a gare ka ya haske mai kora duhu, Salama a gare ka ya asalin nuhu da ruhu, Salama a gare ka ya gayatul arwahu, nutsuwar gangar jiki da jini ya misbahu. Sarkin ne kankaro ya shige mini kirjina, daɗin sai sa nake ta zubar da hawaye na. Ya kuma yake iya gane karatuna, burin da nake Madina a bani gurin kwana. Ya ƙarfin zuciya na dukan sarki, kai Allah ya naɗa cikin matsayi baka da burki, je ka abinka kawai muna bayan ka kana doki. Sarkin ne kankaro ya shige mini kirjina, daɗin sai sa nake ta zubar da hawaye na. Ya kuma yake iya gane karatuna, burin da nake Madina a bani gurin kwana. Ƙaunar ka ta sa na kwana ina faman kuka, sheka nake yi sanda nake kuka, zuciya ta kasa jura maraicin riskar ka.